soyayya ta gaskiya amana da ni da ke soyayya ta gaskiya mun kulla ta tuntuni so ya sani nai amo dan na sha bakar wuya amana da ni da ke hal abada ni naki ne so ya sa shi yayi amo dan ya sha bakar wuya amana da ke da shi har abada shi naki ne amana da ni da ke har abada ni naki ne don tuno da ke ina zanga kallabi sunana wa naki ne hausa muke da adabi alkawari da ni da ke mun kulla shi bi da bi soyayya ta gaskiya kin nuna a zahiri Allah ke da lokaci shi ne ya yi zamani soyayyar kina a rai batin yau batin tuni kaunana a zuciya ta ratsan cikin jini kallon so da figarai ya sanya ni garari indai har ina da rai sirri ne na zuciya amsar ta wata baku koda an yi tambaya so shi ne ya haukatan nazargen da kugiya amana cire da ke galiyar masu sihiri lallai na ci wuya kuna ce ta haddasa rabuwar wani da ke ta sanya ni cin kasa sanadin mutum guda wanda yake ga ya isa da aiki da hankali ba shi kama da jahili tabbas so na gaskiya ba shi fita iya wuya soyayyar ki na rike ba wani mai kudin siya tunanin da ke a rai tare na kai mu saudiya sako ne na zuciya ya fi kama da zahiri na kina a rai har abada ni naki ne kisan don mu kai da ke da sawa na barki ne ku da babu magana fatiharin da naki ne kudan dala za ka ji har yau dai ni na gari so ya sani nai amo dan na sha bakar wuya amana da ni da ke hal abada ni naki ne so ya sa shi yayi amo dan ya sha bakar wuya amana da ke da shi har abada